A yau dai za mu kawo muku labari ne akan wasu baƙi da Rarara ya yi, wanda suka yi tattaki daga Nijar har zuwa nan wurin Kano. Baƙin dai sun nuna cewa su fim suke yi a Nijar amma ba su samu tallafi ba, shine suka zo wurin shugaba Rarara. A yanzu haka za mu sako muku a inda za su suke tattauna da tsakanin shi mai girma da Rarara ne. Alhamdulillah kai hanya da barka a cikin tattaki na dan gani a kira ni a ruwa na da wani Rarara ya musu firisi akan su kwantar da hankalinsu, zai taimake su. Bakin hakika sun ji daɗin da ba su taɓa ji ba a rayuwarsu. Sun nuna farin cikinsu da irin yadda suka nuna mai, da irin yadda ya nuna masu kauna ta cewa har yadda suka tarere shi. Sun zo saboda su ma ai fim suke yi a Nijar, suna yin fim a Nijar, shine suka zo neman tallafi wajen Rarara. To a yanzu haka ma ana nan gab da samu sa hannu, su ma za su fara fita ɗaya daga cikin jarumai na fim in Nijar. Hakika jaruman sun nuna jajircewarsu akan ganin yadda za su zo su ma a damawa da su, saboda su ma sun fuskanci cewa lalle akwai ƙudurin da suke da su ma na niyya, akwai wata gudunmawa da za su iya bawa fim. Su ma suna so su kafa abin, su kafa ƙungiyar tasu ta kansu a Nijar. Shi yasa suka yi tattaki suka yi zo wurin Rarara. A yanzu haka sun tattauna, sun ajiye ajanda yadda za su yi. Mai gida Rarara zai taimake su. Sai kuma saƙo nasu na biyu, inda ba wurin mai girma shugaba suka tsaya ba, sun hada da the king of win Kannywood, ma'ana Alinu. Sun zo wurin mai gida Alinu sun tattauna akan abin. Baƙin nan dai da suka zo a Kano suna neman Rarara, sun haɗu da mai magana da bakin da yawon Rarara, ma'ana Aisha Umaira. Sun haɗu ta kai su gida abinci, sun ci abinci, sun sha komi da abin da ya kamata, saboda cewa shi ma Rararan yana kishin 'yan Nijar, yana son su. Muddin su ma suka ce za su fara fim, ya ce zai tallafa musu insha Allah. A hakan to idan wannan shine shigo ga wannan channel din mai suna Akim TV, to muna roƙonka da ka yi mana subscribe, don saboda da zarar wannan mutane 'yan Nijar sun fara ɗora fim ɗinsu za ka fara gani. Don haka ku ci gaba da musu subscribe. Ayyun yadda da Allah, wannan tiran gini tiran zane, Allah ya riga tsara haka, kuma mu muna son ka, ba wai muna son ka bane a baki, muna son ka ne don Allah. Saboda haka da ni da wani bawan Allah dan uwana muka je muka samu magabatan mu, muka zama da su, muka ba su to gaskiya ga abin da zai kai mu kan gashi sai suka sa mana albarka. Ka ce to mun gode. Suka ce to ai gurin da za ku je gurin alheri ne, duk wani ba kala bane. Alhamdulillah sun ji daɗi. To gaskiya don Allah mu wata wanda muka yi, dan tun akan hanya akwai bayan Allah da suka tare mu, suka yi mana tambayoyi. Akwai wanda sun gan mu, sun kalle mu, wani ma kai tsaye wallahi abin da ya gurwa ki, wallahi kayan sun bai sha'awa wanda muka yi ka amma malam yanzu Kano muka yi, muka ce insha Allah mun taho mu yada zango nan, kwana nan mu yada zango nan. Akwai wani ciyan ma gaskiya taimake mu, ya mana karba na muka yi, gaskiya mun ji daɗi. Muka taho akwai wani ƙauye da muka zo nan gurin, gaskiya don Allah akwai wanda ya ɗauke da kima ya ce mana gashi mara hanya, mun kuma ce alsaka da alheri. Sakamakon duk inda muka je ana gani a ga wannan banan, sannan a ga fesi din da rubutun da muka yi a baya da gaba normal. Gaskiya mu samu damuwa ba. Akwai wanda hata kan yi sai mana, muka sai slippers, wani takalmi ne da yake masu rufi ne, so sai ɗaya ɗari. Sai kuma da ƙarfi wani ban Allah ya ce to a wajen mai gida kuke, muka ce to ga wani takalmi don ba da ke sawa a shago, yana da shago ya babba mu daidai still mun da bayan wancan slippers din ya ƙara sa wannan nashi. Ka ce to mun gode a kan ka taho hanya. Allah ya fata yin yake hukunci a yanzu haka, a yanzu da zan fito cikin hotel din wannan akwai da ya ce kai yanzu ya za a isa wani riga. A ce to kai haƙuri za da yin mai gida da a ce mun gama gaskiya da mun ba ka. To kaga tabbacin mun fa biyo wuri
da wanda iyayen shi sun sami albarka kuma ya gama da su lafiya, wanda yake tare da su karan kansu mutanen albarka ne kuma wanda suke ba shawara ce ta gari. To shi yasa gaskiya mu muka ji daɗi muka tattako da gari ka zo. Muna fatan mu same ka lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya kuma mun gode ma Allah da muka same ka. Wannan abu da kuka yi alhamdulillah na ji daɗi saboda shawara nan bayan da ku da ma masu tunanin irin wannan ina bukatar irin wannan kuma dai yanzu ni ƙasa ta tafi bukatar wannan abu kai wannan kun na ji daɗi saboda ban taɓa manta da wannan ranar ba a cikin ta shi da gani ko daga na yi ba a lokacin ƙaro kuma amma wannan ƙasar ta mu tafi bukatar irin wannan abin da magana san rara da san APC daban domin APC daban ne da ya kasa musu da rara amma ana haɗuwa a gudu ra'ayi inda rara yana yin kamar yana yanayi wani madaran da rara shi ne APC shi kuma ya fita ka gani shi dole ba za ka canza shi to amma dai mun haɗa ra'ayin wani ɗaya na mutum ta wani ƙasar saboda kana zamanin haihuwa ko kuma kana da yaya ko kuma kana da kanwa ko kana da wasu dai wanda ya kamata a ce ka bari kuma lokacin ka ɗin nan ne kamar musu da gaske ko da ba ka da kuɗi ka kaɗai wanda za a ce kayan da kuɗi na mutum wannan ƙasa akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata mu riƙa yi kamar irin wannan sadaukarwar a ce da ni da kai da wani mun kawai mun ce za mu tattaki da ba Abuja ko za mu je wani babba a security ce da Allah muna so mu ci matsayin security ko kuma matsayin harkar ilimi ko matsayin lafiya wannan wani abu ne ke baka da san abin da ya kamata mu matasa ne da mutum lokacin kuma mu san lokacin ne an san lokacin da ci marawa mu san ayar ci marawa gaskiya mu da kwalon mu ga me ya kamata mu yi wanda za mu iya ko da baka da kuɗi akwai abin da yanzu ga wannan ai ba haka ta kuɗi ba ba kuɗi ya kama ku ba ba kun fara zamanin kun ga kuɗi ba amma dai kun zo gurin wanda ku wanda musulmi to ina kuma da wannan kasar da ita ce aka yi iyaye kakannin ku suka haife ku har kuka zo yanzu ita wata gudunmawa za ku iya bata ina faɗin wannan saboda ko da za ku je ku yi magana ko za ku ba wasu shawara ka gane abin da ya kamata a fiye da abin da ya kan wannan da kuma ba Najeriya ba rana gaskiya misali ka gane sau da ka duk wani tumanka da za ka yi wannan kasar ce musamman wannan yankin namu na arewa ka gane da kudu da arewa duk ɗaya ne amma inda kake nan ne mahaifarka inda aka fi sani inda kuma ka buwaye a ciki inda zai gashi ta taho daga biyu zuwa Kano sau da haka wannan wani abu ne na wannan ka san hanyar kuma ya kace area kace ko kuma hanyar kace ko kuma yanzu kake so ka fara kunta dan za ka yi wannan kuma ina son da Allah sa wannan kasar a gaba a gani duk ne kaunata in da kaunata kasar nan mutum ka baya kaunata so ina da yaya ina da manin jikoki ina da mata ina da yamma ina kuma da masoya musamman irin waɗanda in suka cuci ni na cuta lokacin da masoya ka cuci na fatan alkhairi na gode da wannan ziyara kuma yana so mu samu wani lokaci wanda za mu haɗa irin kullum ta magana da kusa a rana ta farko na to haɗa mutane akalla da mutum kawai 1,000 ko 2,000 mu fita tattaki akan wani abu wannan abin da ya shafi wannan kasan ko dai muna so mu tattakin nan mutane su biyo mu ko a gan mu gaya wa mutane wannan kasar ya kamata kowa ya fara sata a gaba kafin shi komai ya zama Najeriya ce a gaba kafin kai so idan ba Najeriya ba san na da ba labarin kake ba daga yau in aka ce Najeriya ta rushe kai ba da suka je wata kasar kace da sako sai dai kace na da baka kana abin nan komai za a yi sai ka ce siyasa a gane to ita demokradiya ake kai saka zama shugaban da ka yi wani abu sai kana siyasa shi za wannan gaba muka dauko muka ce mu ta kan muna yin ADP ya da mai littafi jami'ar malam shafi shara muka ce mun ta muke a Kano saboda mun samu takara a cikin mutanen mu na biyu kuma shi ya yarda da zai bada kudin lokal gama in ya bada kudin lokal gama ba sai na faɗa mutane sun sani yadda mutum yake Allah ba abin da ya kawo talauci da cikin lokal gama ka gane in dai ba za ka ba lokal gama da mata ba wani abu kuma mulkin na lokaci ne dole ka sauka ko shekara nawa za ka yi shekara 8 ne gargari in an ce a ninka mata kudin ma dole ka sauka dole sai wani ya hau tun da kai ma ba ka fara yi ba wanda ya fara yi yau baya nan kai ka sani wanda ya biyo shi ma baya nan wanda ya biyo shi ko yana nan baya kan mulki ba ina ganin wannan musa a ranmu kasar ce a gaba
ba magana wai rara ba in rara in baka so kasan gari ma ka so ba kawai ka so kasa ta a gaba sannan in ma kana da ra'ayi na kana kungiyar ta kuma ko wannan yaki na ji daɗin wannan abin ko ban taɓa ganin kuwa ban taɓa haɗuwa ba amma yau haɗuwar ta mu amfani saboda zan faɗi wani sako wani na san zai je wurin saboda ku daga giyo kuke sai da kun faɗa wani zai faɗa ya je wurin gaske idan an yi fasa wannan abin wani ya gani zai ji ban da muke yi